mun din gudu training sai dai mata shi ta ga ba wallahi Allah sai na daddasa mutum ba ga jin da doka ka baka damar daukar hukunci a hannu ba ban da zai yi haba malam na san kai mamaki ko jure da dan rashin kasancewa da masoyi yana daga cikin jarabawa soyayya amma masoyin gaskiya ne kawai suke gane haka